ashe ba zato ba zamani yau na je na yi shuka a kaidan makwarwa makirci hasada kwabon kayan ka to ba za su yi mun kuma ba kai daya dama kai hakuri kamar jadani in kuma har ka kiji za ka zama gawa bayan da kai ya da ni a haka za ka ganna kuma a haka za ka bar ni sai kallo sai harara na zama ga miji ashe saradi da sukar duka da za ku yi mun ba za su kai ni karba komai na da lokaci yawan so ku gane ni na riga na gaba bakwai ya da ni ba duka abin da za ku mun ku je ku yi ta yi wallasha zuciya ki samun fargaba ba da za ka yi ba ka yi mahasada ba dokar da ku dakata ku je ku yi ta yi ni ban roke ku ba ban ce ku dakata ba nasara ai na gani ku je ku yi ta shari ai Allah na ganin ku ba zan yi fargaba ba ba zan yi fargaba ba ba zan yi fargaba ba baitika autan mama ne da baitika ƙaryar kuma hasara kuma ketata ƙaryar kuma gulmata